Suna na Honorable Babala Zango akan gaban da aka yi na shugaban kasa gaskiya zabe dai gaskiya bai mana dadi ba saboda zabe ne da aka yi ni a nawa ganin ma wannan nadi aka yi ba zabe ba saboda tun har karfe 12 ni na dare ban taba tunanin cewa zan ji wani announcement daban fiye da abin da ni na sani ba idan ka duba yanzu kaman akwatina ni nazo na tadda tunda kanan na fara sanin cewa zaben nan za a yi mana wani abu ne da ba daidai ba a doka hukumar zabe ta ba ma agent ko an agent na jam'iyya ta ba shi ta ba da jam'i ta ba da agent guda biyu amma sai da naga almost agent wurin guda tara a akwatina kuma wai kuma observers ne wanda a doka ni ban taba jin inda aka ce wai jam'iyya ta yi wani azaba ba kuma da kaga wannan ka ja hankalin matakan tsaro ko kuma wasu observers international observers akwai international observers din ma a wurin akwai jami'an tsaro abin yazo ya sai ya koma ma jami'an tsaron da international da jami'an tsaron sun koma ne kawai su ma kaman suna tare da talakawa da abin da suke so a wurin suna son kaga kenan suna son jam'iyyar APC kenan so ba yi rikici ba kenan a gurin zaben nan da aka yi a wurin a zaben da aka yi a akwatina gaskiya ban ba da dama bane an yi rikicin amma akwai yara da yawa da sun nemi a yi da yi rikicin amma ni ban ba da dama ba gaskiya sannan mutanen ku na PDP sun samu dama sun dangwala abin da suka ra'ayin su kwarai da gaske mutanen mu na PDP sun fito sun dangwala abin da suke so ra'ayin su saboda ni ne na ce dole a yi secret ballot saboda mutane su zabe abin da suka ga dama a zuciyarsu so me zaka ce kuma da zaben gwamna da yake gabatowa yanzu to zaben gwamna da zan ce ina kira ga ni na riga na san cewa ai yanzu talakawa suna tare da jam'iyyar PDP kuma duk inda ka je zaka riga jin suna cewa su za su yi jam'iyyar PDP kuma suna tare da ita to ina tabbatar maka da cewa ina nan muna nan akan bakan mu na jam'iyyar PDP za ta yi tasiri kuma za ta yi karfi kuma za a fito sosai a zo ayi zabe kuma wannan zaben ma zai fi zaben shugaban kasa fitowa